سند سنوات كجوا متكم من تجدون ما كلتكما ما بين شوين بين سند كبيوم ولن تمنا سنوات متكم من تجدونكم أما كنا idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta ku mana subscribe latin da kuma comment ta nan ne da zaran mun saki duk wani shirye-shiryen mu da a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri ba sauran bina-binan kanin baki da za ku ga muna ƙoƙari muna ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki da shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe latin da kuma comment ta nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa kuma da fatan wannan sanarwa ta tana ilmantar da ku ta nishadantar kuma ta faɗakantar da masu sauraro muna matuƙar godiya ƙwarai da irin jajircewar da kuke mana da kuma ba ma ɗin kai da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki ɗaya to ku ci gaba da mana subscribe like da kuma comment ta nan ne da zaran mun ɗora muku duk wani shirye-shiryen mu da a yi muku alamar sanarwa kuma na tabbatar da kuna ilmantuwa nishadantuwa faɗakantuwa da jin dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki ɗaya ba ma iya wannan ba har sauran dina-binan kanu duka za ku ga muna ɗora muku shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana shirye-shiryen mu da kuma comment like saboda ta nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu da a yi muku alamar sanarwa muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuka yi mana da kuma bibiyan mu da kuka yi na jin dukkanin wani shirye-shiryen mu baki ɗaya ba ma iya wannan ba har sauran bina-binan kanu duka saboda za ku ga muna yin iya bakin ƙoƙarinmu muna ɗora muku dukkanin wata sanarwar mu mai matuƙar muhimmanci a gare ku mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin jajircewar da kuka yi na tsayawa da bibiyan mu da kuka yi tsayin daka a kan jin dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki ɗaya mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin kulawar da kuka tsaya kuka ba mu na bibiyan mu kuma wannan shiri na fim ɗin sanda a gaskiyar magana a riga da an tafi hutu amma za a dawo za a ci gaba da ɗora muku wannan shiri nan da ba daɗewa ba za a dawo a ci gaba da ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki ɗaya mun gode da irin haɗin kan da kuka ba mu da kuma jajircewa da kuke mana jin dukkanin wasu shirye-shiryen mu a kodawane lokaci.